tashi gare na yan mata ki zo ki rike ni, idan da ke ni na cika buri ba ni so ki sake ni. San ki ya fi jini na jiki na rashin ki ai fitina ne, kin zarce yan mata na garin mu gaba da yakin zamo yar bayo. A gaskiyar lamari na kai ne wanda zan bai wa kauna, idan ku har da rasa ta zuciya ba za ta amince min ba. A zuci kai da ku kauna gare ni ka zama fitila, mai haska lungu da sako na zuciya ba matsala. Na yarda za mu yi aure da ni da kai ba illa, zan bi ka sau da kafa kai ma ka rike zaman mu yayo dorewa. A gaskiyar lamari na kai ne wanda zan bai wa kauna, idan ku har da rasa ta zuciya ba za ta amince min ba. Zancen ki ya sani jin daɗi ai dole in juya, in rausaya a gaban ki na taka babu tun kunya. Tun da kin mallaka mini kanki zuci nan ta tsaya, ranar bikin mu da ke ba zan so abin wata in ba ke ba. A gaskiyar lamari na ke ce wacce zan bai wa kauna, idan ku har da rasa ki zuciya ba za ta